Waɗanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙaraurawa da kuma like da share don samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. An haifi sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isyaku a shekarar 1887 a garin Nasarawa Labar da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna a yanzu. Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isyaku, ɗan sarkin Zazzau Abdullahi, ɗan sarkin Zazzau Hammada, ɗan sarkin Zazzau Ya Musa, sarkin Zazzau na biyu a sarautar Filani kuma sarkin Zazzau na farko daga gidan sarautar Bare-barin Zazzau. A shekarar 1889, sarkin Zazzau Abdullahi ɗan Hammada ya umarci ɗansa Malam Isyaku da ya yi ƙaura daga Nasarawan Labar ya koma Sabon Birni da zama tare da 'yan uwansa. Kasancewar Malam Jafaru daga gidan sarauta kuma gidan malanta ya fara karatunsa na addini ne a gaban iyayensa. Malam Isyaku ya danka ɗansa Malam Jafaru a hannun Malam Abdulmumini, wanda shi ne malamin Malam Jafaru na farko da ya fara karantar da shi Alƙur'ani. Saboda ƙwazansa da mai da hankali kan karatu, Malam Jafaru ya sauke Ƙur'ani kafin ya cika shekara 7. Bayan da ya sauke Ƙur'ani a shekarar 1894, an kai Malam Jafaru ɗan Isyaku Zaria don ci gaba da karatu a gaban kakansa Sarkin Zazzau Abdullahi. An sa Malam Jafaru a makarantar allo a gidan limamin Kona, Malam Muhammadu Sani. A nan ne Malam Jafaru ya haddace Alƙur'ani ya kuma fara karatun littattafai tun bai balaga ba. Malam Jafaru ya zurfafa karatu a fannonin tafsirin Alƙur'ani da hadisi da fikihu da kuma ilimin shari'a. A shekarar 1911 aka tura Malam Jafaru ɗan Isyaku makarantar wani bajamushe da ake kira Hans Vischer, wanda ake wa laƙabi da makarantar ɗan Hausa a Kano don samun ilimin zamani. Bayan dawowarsa daga makarantar ɗan Hausa, sai aka ba shi aikin ƙiyasta haraji da ake karɓa a hannun 'yan kasuwa da manoma da kuma na kadarori, wato property rater. An kuma gwama masa wannan aiki da zama gada tsakanin ofishin Rasdan da kuma fadan sarki. Malam Jafaru ya yi wannan aiki na tsawon shekara 6. A shekarar 1918 aka naɗa Malam Jafaru ɗan Isyaku katukan Zazzau kuma hakimin zangon Katab, bayan an yi wa hakimin canjin wurin aiki. A zangon Katab ne Malam Jafaru ya nuna ƙwarewarsa da kuma hikimarsa a fannin mulki, waɗanda suka sa ake masa laƙabi da Jafaru Sarki a Kudu. A shekarar 1937 aka naɗa Malam Jafaru ɗan Isyaku a matsayin Sarkin Zazzau bayan rasuwar ɗan uwansa Sarkin Zazzau Ibrahim ɗan Kwasau. Hikima da ƙwarewa a fannin mulki da kuma ilimin addini sun yi tasiri matuƙa wajen zaɓen Jafaru ɗan Isyaku a matsayin sarki. A zamaninsa, ƙasar Zazzau ta yi fice, ta kuma samu bunƙasa da ci gaba, saboda hikimarsa ya yi ƙoƙari wajen jawo hankalin turawan mulkin mallaka akan mahimmancin zuba jari da kuma kakkafa masana'antu a ƙasar Zazzau. An kakkafa masana'antu da dama don sarrafa kayan amfanin gona da ma'adinai a wuri da aka keɓe na musamman, wato Cikaji Industrial Layout. Wannan ya taimaka ainun wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Zazzau.
Ya labarin kakar bana, ya labarin gyada da auduga, ya labarin dawa. Ina so ku mai da hankali wajen noman abincinku, bunƙasa ƙasa, sannan ku noma gyada da auduga don ku sami kuɗi. Kuma bana ana buƙatar auduga ƙwarai da gaske. Saboda haka na ina so ku mai da hankalinku wajen noma auduga bana ƙwarai da gaske. Ka biyu, kishi guda ya noma auduga, kishi guda ya noma abinci. Don saboda ana bukatar auduga bana kwarai da gaske, kuma za a saye ta kamar yadda aka saba sayanta. Ina fata Allah ya ba mu lafiya. Al'umma ta samu walwala da wadata, an kuma samu bunƙasar ilimin addini da na boko, wanda ya sa ake wa Zaria laƙabi da birnin ilimi. Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isyaku shine sarki ɗaya tilo da aka sani yana ziyartar talakawansa a gidajensu don ganawa da kuma sada zumunci. Shi kaɗai ne kuma aka sani sarkin da kan bi talakawa har gida ya ba su haƙuri ko lallashi in an masu ba daidai ba, sannan kuma ya tabbatar da an ba su haƙƙinsu. Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isyaku sarkin gari, limamin gari kuma alƙalin gari. Ya rasu a shekarar 1959 yana da shekara 72 a duniya. Ya rasu ya bar matan aure 3 da 'ya'ya 3 wanda sun hada da Hajiya Maryam da marigayi Aminu wanda ya rasu shekara 3 bayan rasuwan sarki, da kuma madakin Zazzau na yanzu Alhaji Muhammadu Muniru Jafaru, sai kuma kaninsa marigayi katukan Zazzau Malam Suleimanu ɗan Isyaku. Allah ya ji kansu da rahamansa, amin. Ya Jafaru zo kauce gaba, malami ne sarkin duniya, mallawa su da bare-bare ga adalcin ka da gaskiya, ka tsinawa ha.